To jama'a assalamu alaikum. Malam mun ji me kake cewa akan yan fim. Na farko uwa ce ta haife ka, uwa ce ta haife mu. Uwarka ba ta fi uwar mu ba. Yanda ubanka bai fi uban mu ba. Idan kai baka da wuta baka da aljanna, duk ilimin ka Allah ba zai baka aljanna ba. Kuma ba zai baka wuta dan karaba wani ba. Saboda haka abin da zamu gama shine mu mun yarda da malami cewa malami Allah ya bashi sani ya faɗakar. Shine ribar malami. Kuma mu abin da kake faɗa akan mu baka isa ka kwantar da mu kashin ba. Ai hukuma tana jinka, gwamnati tana jinka kira jin. Wallahi in kana ji uwar mu sai mun ji uwarka dan me cin uwar babarka. Mutun ya mutu baka da imani ne dan me cin uwarka dan gutsun uwarka, baka da imani dan gutsun uwarka, ka dinga zagin mutane kana ci mana mutunci ana kallon ka dan gutsun uwarka. Malam Usaini gutsun uwarka, ko me za a yi mana dan gutsun uwarka. Ƴaƴa ne da shi wanda kake jan bala'in a kansa, ƴaƴa ne da shi ya haifa kamar yadda ka haifa dan me cin uwarka. Ya mutun zai mutu ka dauko hotonsa ka dinga zama bala'i kana malami baka san me kake faɗa ba. Durin uwar babarka kai ma ubanka tattaka uwarka gindi yanda kake mun je nan gwanta wallahi in ka sai ma ubanka ya tsira uwarka gindi daga nan hadan banta. Kowa yake durin uwarka kuma duk wanda da kama mun ya fasa ubansa ya ci mai cin uwarsa daga nan hazariya dan gutsun uwarka yanda zaka mana wallahi sai ma tunda ba za ka faɗa abin da Allah ya ce kawai kai tsaye ka faɗa ba sai mutun ya mutu ka dinga dauko hotonsa kana faɗa alkabai akansa dan gutsun uwarka dan gutsun uwarka. Yacce ka warwasa a duniya haka za ka warwasa in Allah yadda a aljannatul firdausi da izinin Allah. Allah ka ji kanka, Allah ka gafarta maka, Allah ka sa aljanna makoma. Ban taba manta da wannan ranar da Kamal aboki muka hada a Shoprite ba, yake ce min yaro ka ci gaba da yin bidiyon ka in Allah yadda za ka ɗaukaka da izinin Allah. Yake gaya min haka, ya ce ina wayata take da mun cire bidiyo da shi. Wallahi gani na karshe da shi kenan. Yau kai ne tare muke da kai, wallahi nan da anjima ban san zaka kai anjima ba. Haka Allah yake lamarinsa. Allah ka ji kanku, Allah ka gafarta muku. Ma da kuma section. Assalamu alaikum yan uwa, da Allah ina ba da haƙuri a bisa postin da ne akan wa'annan bayan Allah da suka rasu, wanda abinda nake nufi daban, abinda kuma mutane suka karkata fahimta ta daban. Daga yan uwansa da dukkan wanda ya ji haushi da wanda suke zagi na yafe musu, kuma dan Allah ni ma a yafe mun. Amma yadda kuke tunani ba haka nake nufi ba. Yana da kyau in mutum ya magana ta falsafanci ko ta ilimi ku tambayi ba'asi. Duk da dai cewa akwai waɗanda sun yi min raddi ne da zagi domin sabanin bambancin ra'ayi, to amma akwai waɗanda naga sun yi magana ta hankali. Daga ciki akwai wannan ayatul ladin wanda yake comedy, shi ma na ga magana ta hankali. Don haka ina ba da haƙuri, insha Allah kuma zan biyo da bidiyo da za a yi cikakken bayani. Ina kyautata zaton cewa duk wanda yake kaunar Allah da gaskiya zai fahimce ni. Na san musulmi dan uwan musulmi ne, kuma ni ma zan iya yin kuskure ba ban fi ƙarfin kuskure ba. Allah ya samu